Rayuwa wata hanya ce mai cike da darussa da gwaje-gwaje. Duk wanda ya fahimci wannan zai rayu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ba kowane lokaci ne abubuwa za su tafi yadda mutum yake so ba, amma a cikin kowane hali akwai wani darasi da zai amfani mutum idan ya ɗauke shi da muhimmanci. Mutane da yawa suna ganin nasara a matsayin samun dukiya ko ɗaukaka, amma a zahiri na gaskiya nasara tana farawa ne daga cikin zuciyar mutum. Idan ka iya sarrafa zuciyarka, ka iya jure wahala, kuma ka dage akan gaskiya, to kai mai nasara ne ko da baka da abin duniya sosai. Domin dukiyar zuciya ita ce mafi girman dukiya. Haƙuri yana daga cikin manyan ginshiƙin rayuwa. Duk wanda ya koyi haƙuri zai iya shawo kan ƙalubale da dama a rayuwa. Za ka iya haɗuwa da rashin fahimta daga mutane ko kuma rashin samun abin da kake so a lokacin da kake so. Amma idan ka iya kasancewa mai haƙuri, za ka ga cewa lokaci yana magance abubuwa da dama. Haƙuri baya nufin zama shiru kawai, yana nufin jurewa ne tare da neman mafita cikin hikima. Haka kuma gaskiya tana da matuƙar muhimmanci. Ko da gaskiya tana da zafi, amma ita ce hanya mafi kyau. Mutum mai gaskiya yana samun daraja a idon mutane, kuma kwanciyar hankali a zuciyarsa. Ƙarya kuwa tana iya baka sauƙi na ɗan lokaci ne ƙanƙani, amma daga ƙarshe tana jefa mutum cikin matsalar nadama. A ɓangaren hulɗa da mutane kuwa, ya kamata mutum ya kasance mai tausayi da girmamawa. Kowa yana da irin nasa girmamawa a rayuwa, wanda ba lallai ka sani ba. Idan ka yi wa wani alheri ko da ƙarami ne, yana iya zama babban canji a rayuwarsa. Kalma mai daɗi, murmushi ko taimako kaɗan duk suna da tasiri fiye da yadda kake zato. Wannan shi ne ƙanƙani abin da za mu iya faɗi a cikin halin rayuwa. Na gode.